Assalamu alaikum jama'a. A yau bidiyon da na zo da shi zan nuna muku yadda za ka dawo da lambobin wayarka ko da ka canza waya. So wannan bidiyon yana da amfani sosai in dai kana amfani da Gmail. So ko da ka canza waya in dai ka sa shi a tsohuwar wayarka to za ka yi amfani da wannan bidiyon domin ka dawo da contact ɗinka da kai saving account na Gmail ɗin idan ka rasa su. Ku yi subscribe channel ɗina sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada bidiyon ya zafafa irin waɗannan su wuce ku. To abin da ake yi shine ka tabbatar wayan nan da kake amfani da ita ta yanzu ka sa email ɗinka a matsayin Gmail kenan. To idan ka yi login email ɗinka akan waya abin da za ka yi shine za ka je settings. To amma kafin mu je setting bari in nuna muku kan contact ɗina ku tabbatar babu contact. Na shiga contact. To wannan all contact ne, zan yi contact display in sa na email ɗin da nake so in yi backup akan shi. Misali zan yi filter contact. Wannan email din na sama mai Abdurrahman Usman shi nake so in sa contact din akan shi, in dawo da contact din su zo kan shi. To don haka zan shiga kan shi, kun gan shi yana da lambobi akai, duk lambobin kan shi zan goge su. Yanzu kun ga babu contact akan wannan email din nawa, na goge su gaba daya. Ina fata kun gani. To abinda zan yanzu zan je zan dawo da contact dina na tsohuwar wayata kan wannan email din nawa. Ina fata kuna biye da ni. To abinda zaka yi shine zan je settings. Ka zo can ƙasa zaka ga Google. To a wayata kun ga babu sai ka shiga more settings. Ya danganta da waya. Na shiga more settings. Daga ƙasa ga Google nan wajen account. Kaka shiga account ka taba Google kawai. So sai ka janyo ƙasa za ka ga setup and restore sai ka shiga wajen. Daga sama ga restore contact, kana so za ka dawo da contact sai ka shiga. To sun ce mana from account gashi nan nake so ne restore contact na mana na goge lambobin kanshi wannan Gmail. To daga ƙasa kuma za ku ga devices da na yi amfani da su. Da current device waya ta yanzu tana da lambobi 746. Na yi Tecno W1 tana da 850. B2 Plus tana da 604, Tecno W1 can baya tana da 617, sannan akwai mai nan wannan. To ina so na dawo da contact dina na tsohuwar waya ta mai nan wannan Tecno W1 ta karshe sai ka shiga wajen. To ga SIM card contact shine 292, sannan Google contact shine 623. In aka hada shi ne zai bamu wannan 900 da wani abu. To sai ka taba restore. Sun ce restoring contact in the background. Yana can yana restoring the background. Idan ka duba background ɗinka za ka gani gashi ne yana yi ya kusa gama. Idan ya gama sai ka shiga contact. Wannan Gmail din kun ga bashi da contact da yanzu gashi nan ya zo, duk da dai ba duka bane suka yi backup. So za ka kare a haka duka lambobin ka na da kai amfani da su a wancan wayar za su dawo. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan baka gane ba ko kuma akwai wani ƙarin bayani da kai so ka yi za ka yi magana a comment section, duk kuma insha Allah zan baka amsa. Sannan akwai application da ake amfani da shi wajen backup. Insha Allah zan zo muku da bidiyo na gaba domin mu yi amfani da shi. Sai an jima.